To wani amfani ka samu a cikin wannan sana'a da kake? Tab. Ai amfani da na samu yana da yawa. Okay. Yanzu ai kin zo muna interview tare da ke. Kuma daga wata ƙasa na taso na zo. Wannan sana'ar tawa ita ce dalilin ta sa na iya tasowa na zo. Okay. Da wannan sana'ar da nake yi na yi aure. Ina da mata, ina da yara. Kuma ina da gida ko gidaje, ina da mota ko motoci, kuma ina da mutane a karkashi na waɗanda suke cin abinci ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba. To kin ga kuwa wannan sana'ar babu irin abin da ba zan iya ma cewa ga abin da ta yi min komai gaskiya. A cikin rayuwanka wani abu mafi ban mamaki ka taba ji ko ka taba gani ko ka experience cikin rayuwanka? Gaskiya abun mamaki bana iya cewa ba saboda dama na riga ina da irin wannan tunanin ko kuma in ce na samu dan ilimi game da wannan duk abin da na gani na san zan iya maganin abin da yafi haka. To saboda haka ni ba komai bane yake iya bani mamaki in na gan shi. Okay. Mun san Ghana da Nigeria mun san akwai haɗin kai sosai ko kaman kana na gabatar da zu nace kaman tagwaye muke amma ba mu ganin a lot of collaboration na Ghana da Nigeria cikin waka da kuma cikin fina-finai. Ai ko sosai ina ga kamar anan cikin Ghana yanzu abin da ya kawo ni Ghana nazo aure. Hafiz TV, unique every day.